last but not least, the scientific miracles are all fake. Again, I used to believe Islam has so much pure evidence that it is true, that it has all the scientific evidence to back it up. So why would anybody believe in any other religion when there's proof and scientific miracles in the Quran that came 100% true? I would believe these things. So one of them was like Muhammad went up and he cut the moon in half, and then everybody saw that or something like that. Again, I honestly I forgot the story, but Muhammad went up and he cut the moon in half. That was the scientific miracle. And astronauts went up and then they saw, at first there was like lines on the moon. Everybody's like blowing this up all over the internet. Okay, proof for Islam. See, there's a cut in the moon because Muhammad cut the moon in half and stuff like that. A while go by, you do some research, you find out there's a bunch of cuts and dusts everywhere in the moon. There's no evidence that the moon was cut in half. So that scientific miracle is fake. There's another verse somewhere in the Quran, and I'm gonna put it up here, so don't worry about it. But it says something along the lines of like your kids come from the man's bones or the man's brain, something like that, which is not how a baby comes. Like baby comes from the sperm and the egg meeting, right? But there's a scientific error where they say like your sperm comes from the bone or something, or like the man's brain provides, and that's how the baby like is consummated and stuff like that. So again, another error in the Quran about scientific miracles. So they claimed to have thousands of scientific miracles in the Quran, but they didn't have any. So for all of these multiple different reasons, I decided from my own logical rationale that all of these things, they don't add up. The logic doesn't add up. The morality doesn't add up. The peace and violence they claim, like self-defense they claim, it doesn't add up. For all of these reasons, I just decided I'm out. The religion when there's proof. Okay. To ina mana maraba da zuwa wannan shine bidiyo na 4 kauna wannan balarabe da na kafe hoton shi da kuma surori da ayoyi da yake kawowa bisa ga binciken shi na alkur'ani. Musamman alkur'ani bai ma ba da ƙarfi ba sosai ga hadisai, musamman alkur'ani. Abubuwa guda 5 da suka sa ba addinin musulunci. Mun kalli na farko batun ayar da ta ba dama mutum ya doki matarsa. Na biyu batun cewa batun kashe-kashe da annabin musulunci ya tuttura aka kashe mutane, amma ana cewa ya zama lumana da kowa. Abu na uku batun Kur'ani tunda aka saukar da shi ba a canza shi ba, yana nan yadda yake, kuma gashi nan ya ga bashon har sun kai guda 7 waɗanda suka sha bamban da juna, na hash ne na wash ne da sauransu. Abu na 4 batun jininka ya halatta in ka kuskura ka ba addini. Batun jininka ya halatta. So wannan bidiyon na 4 yayi bidiyo ne kama game da batun ayyukan al'ajibai na kimiyya da suka taso, suna yara suka taso cikin musulunci suna ce ai Kur'ani gaskiya ne kaza kaza kaza, saboda yayi daidai da masu ilimin kimiyya ma, duk wani abu ilimin kimiyya yana cikin Kur'ani gashi da ya ba abin a tsanaki. Ya ce ɗaya daga cikin labaran da ake kawowa kuma ya sanya ya kafe surori da ayoyi a cikin Kur'ani wanda ya ba da labarin wannan haka. Ya ce ko aka ce wai ko annabin musulunci ya hau zuwa sama, ya je duniyar wata, ya je shine ya yanka wata, ya raba wata kashi 2. Abinda suka taso da shi kenan ana gaya musu kuma suka yadda suka amince. Har ya kai ga wani lokaci an ce 'yan tafiya astronauts 'yan hawan zuwa duniyar wata sun je da suka dawo suka ce sun ga wata an rarraba shi, ya rabu. Nan da nan duniyar musulunci aka dinga watsawa a gidan talabishin ne, gashi wannan ya tabbatar da Kur'ani gaskiya ne da sauransu. Amma gashi na astronaut da suka dawo suka nuna ga hoton nan, suka nuna cewa a jikin wata akwai tsage-tsage daban-daban a jikin wata, ba wai ya rabu bane kashi 2. So wannan abin ya sa ya kawo mashi babbar alamar tambaya game da wannan Kur'ani da ya ɗauka tun yana yaro, ake cewa gaskiya ne, ya taso a ciki kuma yake addini.
Na biyu, ilimin kimiyya da ya nuna yadda ake haihuwa 'ya'ya. Abinda Kur'ani ya ce daban, inda 'ya'ya suke fitowa daga jikin namiji da jikin mace sun sha daban da abinda da kimiyya da fasaha. Wa'anda suka yi karatun likita, karatun asibiti, karatun jikin mutum sun sani ga yadda 'ya'ya ke fitowa daga jikin namiji su shiga mahaifar 'ya mace har ta haife su. Ba wani wai ko wani ruwa ko wani abu ko daga nonon mace ko daga ƙwalwar namiji ko wani abu, ba wannan labarin gaba ɗayan shi cikin Kur'ani ya ga cewa ba gaskiya ba ne. Da ya kwatanta shi da ilimin kimiyya yadda ake haihuwar 'ya'ya ga cewa ba gaskiya ba ne. So wannan abin ya ƙara, kaga ya tara abubuwa kashi 5. Amma wannan ne addini da littafi da ake cewa daga Allah ne, bai da kuskure, da addini da ake ce masa addinin Allah ne, shine kaɗai za ka bi ka tsira. To wa'annan abubuwan shi ga nashi tunanin shi na ɗan adam ba su mashi daidai ba, a ce wannan addini shine za a bi a tsira da duk wa'annan irin abubuwa. Shi yasa a ƙarshe dai da ya kalli wa'annan abubuwa guda 5, ya ce to wannan addini ya ishe shi hakanan, ya ban musu addininsu ya wuce kawai. So muna kira ga duniya Hausawa, duk inda ake jin Hausa, arewacin Najeriya, Afirka ta yamma, Niger ne, Ghana, Chadi, Cameroon ne, Sudan ne, duk inda ake jin Hausa ko ina a faɗin duniya, kuma ku je, idan kai musulmi ne, kai ma ka je kai binciken nan da wannan balarabe ya yi, ka yi la'akari da wannan abubuwa, sannan ka tambayi kanka anya kuwa, domin Yesu Almasihu yana kiran ku zuwa hanyar ceto. Mu 'yan saƙo ne, ni 'yan saƙo ce, na waya ce Yesu Almasihu ya saukar a rayuwata, dole in furta. Na san cewa gaskiya ɗaci gare ta, gaskiya na da wuyar karɓa, amma gaskiya kenan. Yesu ya ce shi ne hanya, shi ne gaskiya, shi ne rai, ba mai zuwa tsira sai ta wurinsa. A huta lafiya, a taya a sharing, musamman in kai Kirista ne, ka biyo kana bibiya ta. Aikin da za ka iya yi ka haɓaka bishara a arewacin Najeriya, aikin da za ka iya yi, kai in baka fitowa kai bishara nan, baka fitowa ka ce ba, aikin da za ka yi ta yi shine da zaran ka ga bidiyo daga wurina ko wurin masu bishara ta online, shine kai ta sharing, ka yi comment, ka yi like, ka yi sharing, ka yi comment, ka yi like, ka yi sharing. Sai na sake dawowa gefen ku. 'Yar uwa ku Hannatu, a huta lafiya, bye.